Assalamu alaikum, ‘yan uwa masoya. Sannan bayan haka muna miƙa dubun godiyarmu a gare ku. Bayan haka, akwai wata jaruma a Kannywood, wa take ma? Rahama Sado take kowa? Ko dai Asada ce, to muna gaskiya muna a matsayinmu na musulmai muna maki nasiha da kalar shigar da kike yi wallahi bai dace ba. Kuma daina sa waɗannan hotunan da kike watsawa ta Instagram da Facebook. Ko ma da ta kafofi a hakan kuma sai ta ce ita musulma ce. Kina watsa hotunan da basu dace ba a kafar yada abun nan a kafar sada zumunci. A gaskiya ya kamata a samu wanda zai faɗa mata cewa ko ba amma faɗa mata ita ta san abin da take ba na gaskiya ne ba. Mu ma fa muna da a matsayinmu na musulmai mu ma fa muna da haƙƙi da zamu faɗa mu kowa gaskiya walau ya ji walau gayyaji. A wannan magana haka take. Gaskiya ne. Sannan kuma musulmanmu don Allah musulmanmu don Allah mata da maza su daina shiga irin ta irin ta kafirai. Maƙiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah Rahama Sado don Allah ki tuba zuwa ga Allah. Abubuwan da kike yi wallahi bai su dace ba. Kina ɓata musulmai kina ɓata musulunci da musulmai suna. Saboda mu fa musulmai muna da haƙƙi da idan mun kai wani ɗan uwan musulmi yayi abu mu mashi nasiha in bai ji ba to dole ne a fa a mashi hukunci akai domin akwai ƴan hizba akwai ƴan hizba. Yau a baya ta yi ai wani abun nan wanda ƴan hizba sun kamata ta ce gonar ta ce a bata gonar ta ce a bata mu ba za mu bata ma ta noma ba. To idan ma mun bata ta noma na rantse Allah ta guji haɗuwarta da Ubangijinta, ki kiyaye haɗuwarki da Ubangijinki Rahama Sado, ki tuba zuwa ga Allah, wannan shigar da kike yi ki daina yin ta, ɓatanci ne ga musulunci da musulmai. Don haka muna maki nasiha tare da jan kunne a matsayin wannan musulmai, ‘yan haifan musulmai. Kuna tare da Fresh Kid, kuna tare da Andy Musti MK tare da Sama'ila Kahuta. Mun gode. Arewa Show TV Comedians.